Sirri ne, sirri ne, sirrin zuciya sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirri ne, sirrin zuciya sirri ne, sirrin zuciya, sirrin zuciya, sirrin zuciya. Sirri ne, shi sirrin zuciya, sirrin rai me shi za a tambaya. Mai hange ka'idan mikiya, yau kaza ta faɗa rijiya. Sirrin zuciya. Wallahi kai da maye har sai da an kawo muku ba za ka shi su ba. Ne zaka san me nake so da mu je mu samu gurin mu sai baka ba. Ma na so a wannan labarin da yake da zuciya take so take samu ba dan baki ba shi ne gurbin hadiya ba maganar dace wannan ba shi ne nasara ba wala fice kan san masu wani bai zama alkhairi ba amma abu ina kusa haba abu gida ka manta mai sun kai waye yasa ka gani jeman ne yace masa duk yadda za a yi ya samu tanzara gaskiya jeman wai san ni fa koma a ina ya samu kuma ta ya samu wannan ba shi ne tunda bukata ta biyan bukata kawai ci gaba da Sirrin zuciya, sirrin zuciya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jeman, kai kuma me ka haka nan gurin? Inna lillahi sai ka ci kaga masifa ka ba da Allah ne haka. To ai kai din ne wani lokaci yadda ka san tauraruwa mai tsiya haka kake. Na ji yanzu dai ba wannan ba zo mu yi magana. To yana kuma Je mana. wannan kai sai ka ja ka saurare mu to Allah dai ya sa alkhairi. So, Malam Jeman, lafiya kuwa kake son magana da ni? Me ya faru? Bai faru ba dai zai faru. To, Ina wannan gayan nan gaye, wani gaye kenan? wani mai gemu yana da gemu. Gemu. Wai, wai me sunan shi? Faruk. Faruk. Zuwa ya same ni a hall kana ji? Wai yana gaya mun cewa wai in nemo masa hoton Zara. Wace Zaran kenan? Zara kan ai guda ɗaya ce, Zara taka mana. Zara tawa? Zara. To ni dai na zo na gaya ma duk abin da ya faru babu ruwana. Kaga tafiyata. Sirrin zuciya, sirrin zuciya, sirrin zuciya. Wai na mutumin ne? Yanzu na basu shi da Jeman suna ta magana shine kawai na Shi zan bayyana.
Ani? Kai so? Ina Zara ta yi fa? Yanzu dai aka kira ta waya ta tashi. Ai dai ka iso ne? Na dawo. Yanzu kana ta tambaya. Na dawo na gaba kenan. Wallahi na amsa kira ne shi yasa. Ina da kowa ya gama abin da yake. Kai za mu iya tafiya. Su kuma muke jira. Kai za mu iya zuwa. Sirrin zuciya. Sirrin zuciya. Hello aunty. Na dawo kuma ba kenan. Wallahi Kamal kun tashi ne? Wallahi mun tashi yanzu haka ma na dawo ina gida. To shikenan idan ka gama abin da kake ka zo ina jiran ka sai mu tawo. Okay, to shikenan ga nan zuwa in Allah. Wani irin maye ne? Na ce maka fita daga rayuwata amma kaki. Zara ina so ki fahimci abin da nazo miki da shi. Zara wallahi da alkhairi nazo gurin ki ba da sharri. Wallahi ba wani alkhairi tattare da kai. Idan Allah ka fita daga rayuwata. Zara tunda nake a rayuwata ne ban taba jin yadda aka yi masa ya zama sharri kuma ba na tunanin za a fara da kai. Wannan kuma ruwanka ne. Ni dai kaga tafiya ta. Zara Lalle ma Kamal. Ka bar ni ina ta jiran ka shine ka zo kake ta barcin ka? zuciya ki bani taki ban so na sha wuya. Sirrin zuciya, sirrin zuciya, sirrin zuciya, shi zan bayyana. Sirrin zuciya. Sirrin zuciya. Sirrin zuciya. Sirrin zuciya. Kamal? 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 Wai me yake damun ka ne Kamal? Kai sa ka kasa tashi? Ko dai ka fara shaye-shaye ne ban sani ba. Shaye-shaye kuma bai ke. To abin naka ne daga kullun ƙara gaba yake. Ka tashi ka je ka watsa ruwa ka zo ka ci abinci ina son magana da kai. Na shirya zan mutu. Haka za ka wuce makarantar baka ci komai ba? Na makara ne, na je can kawai na ci a can. To shi kana Allah da Allah. Na wuce. Anya yaron nan ba wani abu a ƙasa? Ina ta kiran shi bai daga ba, Allah ya sa da lafiya. An Allah da ma lafiya ki kwantar da hankali. Ko ina tunani ko ya sa wayar nashi a silent ne shi yasa. Kin gama gashi Na ne. gan ku anan. Mu shiga mana.
ni ka duba tayin mako anya. Kamal, ni wai me yake faruwa ne? Tun ɗazu muna ta kiran wayanka baka ɗaga ba kuma ka zo baka mana bayanin komai ba, ka zo nan ka tsaya. Mai dai me yake faruwa ne tun ɗazu da ka zo ban gane kanka ba. Bash, wai me yake faruwa ne ko ya gaya maka abin da yake damun sa ne? Kinga, ki kwantar da hankalinki, bai gaya min komai ba. Amma insha Allah zan je in same shi duk yanda muka yi in Allah da zan ga miki. Kwantar da hankalinki. Kin gane? Bari ni. Gaskiya abokina ban ji daɗin abin da kai mazara ɗazu ba. Ni ina tunanin duk abin da ta yi maka bai kamata kai mata haka ba. To in ba hakan ba, me kake so na yi? Kaga, ba na so wani ya shiga damuwa saboda damuwa ta shi yasa na yi hakan. Amma kai kana tunanin abin da kai mata ba zai sa ta a cikin damuwa ba? Kaga, dan Allah mu bar wannan hirar. Ka ɗauko min wata hirar daban kawai da Allah. Kaga kai fa damuwa ta da kai kenan. Kaga, shi kenan naji da Allah malam yanzu mu je mu shiga cikin ka gaida Anti Safiya kawai da Allah mu je. A'a, kawai dai in ka je ka ce ina gaishe ta. Ke gani dan aiken ka ko? Kai ba. Je da Allah mu je. Ba abin da zuciya take so take samu ba, ɗanɗanon baki ba shi ne gurbin haɗiya ba. Maganar dace wannan ba shi ne nasara ba. Kula fice kan san masu wani bai zama alkhairi ba. Sirrin zuciya adani mutuncin zuciya. Tafarkin gaskiya gimshiki bisa daɗin duniya. Sirrin zuciya.